ciyawi wanda suke iya ko sai da aka ji shukoki ma suna amsa zikirin shehu Ibrahim. Mutum 4,000 da wani abu suka musulunta a wannan rana. Subhanallah. Da ya je Kano kuwa malaman gaba ɗaya da ake cewa bangaren ilimin larabci na nahawu shehu Sani Kafanga, bangaren tafsiri da hadisai shehu ma Tijjani, bangaren fiqhu shehu mai hula, sufanci shehu Atiku, duk sai ga su a gaban shehu sun faɗi. sirta aqulu aina shehi allazi ta'alu lahu riqaba kulli jibizi. Na tambaye malaman Kano, ku da kuka zo nan kuka faɗi gurin wa kuka zo? Wani shehi ne kuka zo gurinsa wanda ya take wuyan malamai ya bintsike wuyan? Wa aina barhama wa ma barham? Ina barhama yake, wa ne barhama? Hatta fa law fi hubbihi wa hamu